menene hajiya to ai sau ne ke kin san jirgin yaran nan sun sako kuma shi ba sun jira ki duk tattaunawa ki gwajin da dace ni na san dai akan abin da yake so mu tattauna inda dace ni Alhaji barka to na lafiya. Albarka zuwa. Lafiya ga lafiya. Na lafiya. Za ku take na. gidan yaran nan ne ya sauka za mu je mu dauko shi. Wai da haka almajirai suka yawa a garin nan? Kai, da gaskiya ba zan iya rayuwa a garin nan ba. Wannan mutum ai sai ya dauki tattauna sai dadi. An sarke na, wai ka zuga ni da wannan wutar taka ne. Tattauna din me kuma? Dadi ai magana gaskiya ne. Kala kala ne al'umma suke cakuɗe ɗaya ne a garin nan. Mu fa a can fa ba a yin haka ba. Kuma da abun kaya za ka haɗa can da nan. Kuma gashi ka da anan haka za ka rayu da mu wani. Gaskiya dadi ba zan iya rayuwa a garin nan ba. Kawai mai da ni za a yi dadi. Kai tun daga hanya tun daga sakwara daga airport na fara samun zuciya ta talakawa tun daga hanya dadi na ta haduwa da su kaga to ka koma dai ai sai ka dawo tun da kasar ka dai ai kasar ka ce can kuma ba kasar ka bace zuwa kai dole sai ka dawo ni ba su jin samu matsala ba da ta yi kokarin mai da ni gaskiya to wanda abun ka babana amma an mai da kai dai ai mun muna nan dole kawai da irin mahaukaci ne wawa jaki wanda baka san da kake ba baka san an je dauko ni bane ba ana kama wani ana kama wani har sau uku ba za ka bude mana goma ba Ya kudi wallahi ina dan jin labarai ne. kuma labaran uban wa kai baka san an je dauko ni bane ba har da wani abu da za ka tsaya ka saurara banda ka jira jiran aikin da kake yi haka kuskure ka kare irin wannan abu dadi wani irin mahaukaci ne aka kawo mutsiyaci dan talakawa aka ajiye shi a nan gurin kuma No my son, me gadi. me gadi kuma dadi me gadi me me gadi kuma Kaga ya je so je ka ci abinci ka huta. Kaga a gake. Sauyin lamari ba ruwan Allah a dare daya. Yau wace irin mahaukaciya ce da zaki bige mutane? Haƙuri. An ki hakura din. Wace ce me ma ya kawo ki gidan nan ne wai? Ba ruwan Allah a dare daya kan yi bature mai kuɗi da tallaka matsayinsu guda babu ware abinda ka shuka. Oyoyo, my son. Turai kenan wallahi alhamdulillah. Ya makarantar? Karatu alhamdulillah wallahi. Karatun dai da dama ko? Alhamdulillah Allah ana ta kokari. Ce maka. Jagora. Son. Ga ma abincin nan na zuba ma ina jira ka fito. Mun ce mun sai. Yau su ni da ina so ne wani magana ne. Da naka zo kun cika kazani a cikin gidan nan.
tun daga bakin gidan fara cin karo da wuri na shigo cikin nan gidan ma kai sakun tara ma hukuta a cikin gidan. Kai ansar Wannan mutum ba saba ci da wannan abin zai iya baka mu ciki ba. to ai mu shi muke ci. Ce gaskiya sai ne ku ci wannan abinci ni ba sai da za a yi da ni kawai. Ansar har yanzu kana da halinka? To ai shi muke cin muke rayuwa ga shi. nan Najeriya ka ga kuna Mun ka same suna muku girki a cikin gidan nan. Gaskiya daji ku je ku daji. To wanda abokan ba su ka talakawa ba su waye za su yi mana. Amma kuma ana samun canji ai. Ko a can ko da mun da suke mana abinci ne makarin da suke ne daji. Gaskiya ne ba zan ci wannan abinci. wannan renin wayo ne ka tashi cikin mutanen arziki haka masu aiki don ka je kuma ka dawo ka ce wai wani abu Kuma za ka haɗa turai da nan ne? Gaskiya da wannan abincin da ba zai ci mu ba dai sai da za a yi. Oh God. my son my son my son daga an ce ma ga abinci shikenan sai ka tashi ka yi fushi ka zo ɗaki ka kwanta A wannan ƴaƴan talakawan ne da zo suka ɓata min rai. ba za ka ci abinci ba Yes. to yi haƙuri zan dinga shiga kicin ya ɗaura ma ko kuma na aika restaurant a sayo ma sai ka ci Shi sa na shafa ban tabi ke ba tana ina. tana ɗaki tana bacci Bacci kuma mun bata san zan dawo bane ba. wallahi ta san za ka dawo malamin makarantar su ya da ke ta Malamin sai da ke ta. Allah Makarantar isa yanzu a garin nan a faɗin garin nan akwai malukin da zai iya taɓa ganwata mu. to ya aka iya ba ilimi take nema ba Ilimi take nema kuma aka ce hauka ne duka. ya haƙuri mai son ya haƙuri da dare da za a yi ka kwanta ka huta daga baya ma ina sauran zancen yi haƙuri Okay. Mun ma